lafiya lau alhamdulillah. Yaya za a aiko ka zo kana liƙa mutane gida? Ba aiko ne aka bani, na aiko kaina. Yawanci nake almajiri ne aka aiko, kuma me kun aiko ka sai ka zo ka bana kai da ka zo gurin nata ko yaya? Takanas ta Kano na taso na zo gurin Zillaziya a gidan. Gurin Zillaziya? Eh. To. Ai to na fahimta. Ce mu za ka yi kwage ne. Ai ban dau hannu bane ai. Da na dauka a zaune ma kake, ashe a tsaye kake. A zaune nake ba a tsaye nake. A ai na kai. Yawa. To ba Allah abin da nake so in sani tunda ka ce ba aiko ka akai ba. Tambaya ce zan yi. Kai ne ka zo gurin Zillaziya kake so ta fito, ka zo ka yi zanta da ita ko yaya? Kai a zuwan kanka ne? Ni ne da kaina da ta kula zo. To ikon Allah. Ina son ta ne, shi yasa ne yau Takanas ta Kano muddin in zo har kofar gidan nan in gabatar da kaina gurin ta. Kai da ka taso ka zo nan gurin Zillaziya. Kai da kanka ka taso ka zo gurin Zillaziya. To tambayar da zan yi shine kai sana'ar me kake yi? Alhamdulillah, Alhaji ni ma'aikacin kamfani ne. Duk wata ina ɗiban naira 18,000, kaga 18,000 ko ya ishi talaka. Duk iya gwargwado ya yan bukatunsa. 18? A kwage baka da hankali. Kwage baka da hankali. Kai baka da hankali. Yanzu ka zo nan kofar gidan ka zo kana magana Zillaziya kai magana 18,000? Dan Allah dan Annabi. To bari ga maka wani abu. Ita Zillaziya da kake ji da gani a cikin wannan gidan, ka taba ganta kwa idanunka ko ku suna kake ji? A Alhaji, duk dan da ya kwana tashi a garin nan waye bai san Zillaziya ba. Babu shi. To shi ne kai ko labarin ta ya bada ko ina a garin nan. To sai ka taso ka zo. Saboda tsaurin ido dan kana ganin kai kwage ne, sai ka zo kai tsaurin ido. To bari ga maka. 20,000 da kake ji. Zillaziya shi take kashewa a man shafawa da sabulu a cikin gidan nan. Ba 18 ba. Man shafawa kawai da sabulu da kake yin wanka. Ka zo kana magana 18. To 18 me kace ka bata kai a 18 din? In aka tsage lissafi yanzu gaba ɗaya abin da kake samu, kake aikin da kake a kullum bai kai naira 700 ba. Wata kila 500 ce ko 400 ko 600. Kuma ka zo kana magana 18 ka zo yanzu Zillaziya? Alhaji Allah bai halitta hannayenka daidai ba, ga wani ya fi wani, har duniya naɗe wannan hannun ba zai taɗi wani ba. To 18,000 a gurin talaka dai an yi shi shirfin asiri dai. To ina ba zaman banza nake ba ko? Ni za ka gaya wa ɗan? Daga ganin yadda nake da yadda kake ai daga na gane kaza kai maka ga gane cewa wani ya fi wani. Daga yadda kake da yadda nake ana san ba yi mu daidai ba. To kuma ka zo ka mun wannan hauka ka zo ka taso ka ce ka zo jin Zillaziya saboda kai baka da hankali? A kankin kaina nake magana ba kanka ba. Yo kankin kan naka me a kankin kan naka? Ba komai a kankin naka fa sai kwagantaka kwage ne kur ba menene wani ba ciki. Kai bari ga maka. Ka ba hanya ka tafi ka gurin nan kana ƙara ganin ka koke. Kar ka sake zuwa kofar gidan ka ce ka zo jin ƴaƴan Zillaziya wallahi ranka zai baci. Alhaji bai kamata a tirsasa ba, da bari aka yi kar a yi kaɗaran dan al'amarin nan, a bari in kanta magana mai magana.